magana kai min shiru saboda kana tsaye da wata kuma kin san bana son tabar. A wai dama kana ji shi yana ta magana kai banza ka rabu da shi saboda iskanci? Na nake jin warin sigari anan. Haba lawan dan girman Allah kashe ta. Sai ka kashe min kwastoma ya wajen sana'ata ka zo kana sha min sigari. yaya abban dan Allah dan annabi ka to mu tafi wai shi dan ya ga ana jin sai dinga bata mutane lokaci idan Allah ka kire na mun hankali ma. Shahararriyar tashan nan taku mai farin jini da ke dandalin YouTube wato Jikokin Arewa TV ta shirya kawo muku wani ƙasaitaccen shiri mai dogon zango wato season film mai suna Jikokin Arewa. Baba, wai yau kaga Starboy ya gifta kuwa? Starboy ni na ga Starboy ɗazu ya wuce da wata dindiniyar mota. Yau ya wuce da ita kuma ya wuce da wata kalar. Ƙarya. Wallahi normal da Allah ka an shi wannan 5 million din da Allah ka ga ka tura gidan marayun nan don saboda a riga a basu saboda ni ba zan samu damar zuwa ba. Umar ashe nan ka dawo na duba ko ina ban ga ba ashe kana nan. Kana? Ba na son shiga cikin mutane ba sai na ci Ka ashe wannan salon wallahi salon naka ya burge ni. Ba inda za faɗi kuma ba zuwa gidansu. Ba tana zuwa makaranta ba? Kawai ka ɗinka uniform ka ga makarantar. Shiri ne da ke nuna yadda rayuwar matasan Arewa ke gudana. Kai ka sani in dai na samo kaya ba inda nake kaiwa sai na. Kuma na san ina zuwa za ka ban kuɗin. Hakika shi yasa ma an aka kama ka nake gani baka dadewa nake fito. Kai dan aikin ka yana ya kake haka kai da ka san doka. Labari ne akan Starboy ɗan ƙarya da kuma Umar Agula kafi ɗan masu gida. Afan da mu sarkin haƙuri. Sumayya Lashamoni Mufida ita kuma kanta kawai ta sani. Sadiq shagwababbe ɗan Alhaji. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a wannan tashar taku da ke dandalin YouTube. kaga su Umaru to ya ne me labari da ko me yasa kake son bata musu mali kun gane na bata ba faruwa ba kana ganin cewa mai akwai kace Umar sa to ai da Umaru muka sanka kuma ya zai mu canza haka ce Umarin sa wasu ina ganin wahalhalun matan da suke cewa suna son yaya Umar iya wahalar da su iya yakuna su Kana a cikin shirin akwai sarƙaƙiyar soyayya. Shi yasa yayi afan ya fi burge ni dan ba ruwan Labari tsarawa Rukayya Yusuf Yusra. Yawwa. Wai gaida ba. Wannan wai yarinyar mu za ta yi akuyanci. Ina mata magana tana wani shasharewa. Sassari dan wahala ba. Ai da ni cewa haka ko wallahi da ka ga abin da ban mata. Ai ba aikin sa bane. Ba bangaren aikin ba abin da muka akwai wannan matar ba. A'a yayinta wallahi yana da kirki. Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi lafiya. Kai inna lillahi bibi ce wallahi. Ni yanzu ya ma zan yi. ka san abin da za a yi ba ta gani kadan jiya ba ta kawo shawara haka za a yi Wanda ya shirya Jikokin Arewa TV, wanda ya bada umarni Ashir Abubakar mai zamani, wanda ya taimaka wajen bada umarni Awwal Asa. Waye dan gida? Umar ba gana ku biyo ta wannan uku ba me yasa baka biyo ta can baya ba? Lala fita. Domin kasancewa tare da mu, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa da mun ɗora shirin za a sanar da ku. Kar ku manta, Jikokin Arewa TV.